Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. To jama'a assalamu alaikum. Yawa. Hadiza Kabara ki kale mu. Hadiza Kabara ki kale mu. Idan masu cewa mun mutu. Yawa. To idan ma mun riga nan dai ga dai to ga mun riga guda. Ga mu bi muna raye. Ita Fati Barorojin da kuke ta damu na wai Fati Baroroji ta rasu na ce ƙarya ne ba to ga na gata. To gashi kuma yanzu aka yi. Yawwa kuma gashi. Yau Laraba kuma da daddare ma ina cin ya kai karfe nawa 9:30. Ba su da karfe. Wai ma dai. An san dai ba zan tafi lahira in je abin nan ba. Ni baka je kada ba. Yawwa ban je ba zan je in dawo ba. Sai kuma ga yasa idan lahira nan ayi. Hadiza Kabara. Allah ya shirye ka da abin da yake. Last tenuwa ita ce za ta nuna ta fita. ba daga san kake wannan magana ba A ba daga san saboda haka wannan duk wani